wani babban dan kasuwa wata rana ya same ni a Kano yace malam nace na'am yace wannan karatu na fahimce shi yace ka gani nan yace wallahi malam na kai lokacin da a kasuwa dai kudi na na ciniki wallahi sai dai motar banki ta zo ta diba kuma ni kudi na sai dai in tura wasu a kwana ake ana irga kudi na a banki kwana yace magana dauki kudi wai a leda an kaiwa sai dai mota ta zo ta parking a loda kawai yace triloli suke layi kaya na wannan daga kaza wannan bai sauka ba wannan container bata gama yannan kaza wannan kaza yace malam na kai ga in an fade a garin nan mai kudi kaza a harkar business kaza ce dole a sa ni wallahi yace amma yau malam gashi nazo abun nan dai ya kare babu yace amma ka san me yake rike da ni yace yaran da na gina yara na yan dako da na dauke su a shagona yanzu sune manya manyan yan kasuwa a kasuwan nan sune multi millionaires masu plaza plaza yace haka kawai wani sai zo yace Alhaji ya gaji a ya kasuwa ce ga mu nan dai sai tura mu miliyan wai kuwa dan arziki ne ai a dan arziki ai sama da haka ma zai yi ai a kwarai kuwa yace wasu kuma kaya suke turo mu yace Alhaji duk kayan da kake so gashi zan turo maka ka sayar yace sai ka mun kaya na miliyan 10 yace malam in sayar in ci miliyan 2 in mayar masa kudin sa wanda yaron da ni nake aiken sai ka mun abinci daga gida yaron da shi yake rike jakana ya raka ni in shiga mota yau shine yake dauko kaya ya sa a zuba mun a shagona in kasa in bi dan karamin riba yace wannan kadai malam ya ishe ni farin ciki wallahi ban mulakanta ba yace me a ciki na yadda ban da kudi ban da kaza abuwa sun kare amma zan zo kasuwa yanda kowa yake cin riba samu alheri zan sai kashin miyan kai wa iyali na kuma ina ganin yara na da yawa da na taimake su ga su ne manya a kasuwan nan yace wannan kadai ya ishe ni farin ciki yace yaya na sun yi karatu alhamdulillah wasu yan boko ne suna karatu a wuri kaza wasu sun karanta addini wasu kaza yace ina cikin rufin asiri da ni da matata da tsohuwa ga mu nan muna ta fama muna jiran lahira nace to Alhaji sirrin wannan abun shine taimakon da kai to ku gane wannan sirrin duk wanda ya taimaki wani baya wulakanta da haka kai ma kana son albarka a siyasa kake ita gina mutane wannan kujerar siyasar da kuke ganin ta wallahi ba za ta dawoma ba kaci ka dade maimaitawa da kyar ka tsallaka ka dade ci shekara hudu ka zo sun dade gwada ka wasu sun kawo farmaki ka yi cewa cewa ko ka ci ko baka ci ba ka dade yi wata rana ba dole sai ka ji ka agar wallahi akwai lokacin da za a zo wallahi sai an ka da kai akwai lokacin da mutane za su zo da karfin su za su zo za su canja ka to lokacin kuma za ka gane cewa me kai kuma lokacin za gane ashe shayi ruwa ne ashe shayi ruwa ne ba wani me kai duk wanda ya samu dama yayi aikin alheri mallam akwai mutanen da Allah ya ba su alfarma a kasar nan amma suna da basira za su taimaki mutane mallam ka je ka ga yan kudu yadda suke zuba ƴaƴansu a sojin dan sanda za ka je Falgore ana daukan sojoji sai ka ga luxurious guda wani sanata ya taho da shi har da shi aka taho ya shigo da yaransa a shiga a fita sai an sa su bayan kwana biyu sai ka ji an cire sunan wani an cire